Na zo wajen ai. Yawa. Ga ni ina wajen ne. Ta. Mu tafi. Tashi mana. Gane ba tafi ba. Ka tashi mu tafi kuma kana ka tashi mu tafi. Kai ya dai? Sai mana. Ka tambaye waye? Sai mana. Za ka yi gardama da ni ne? Ka tambaye waye ne kace ka tashi mu tafi? Za ka yi gardama da ni ne? Ina zuwa. Ina zuwa. Ni waye? Ka kira duk wanda tashi mu tafi. Allah kira da Allah. Ya dai? Ka sani ne? Ni kake ga maka na san ka? Ka tashi mu tafi. Ina zuwa kashe. Babu na same shi. Tashi mu tafi. Kai ka sai mana dai? Ka san waye aka turo ka wurin sa kuwa? Kamar ya na san waye aka turo ni wajen sa. Ka tashi mu tafi. Ban tashi ba ka je ka ce masa yazo da kansa. In tashi kana ga min in ce masa yazo da kansa? Wanda turo ka yazo da kansa. A'a kawai kan mutum ka ce tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Kai. Jimana. Za mu samu damuwa da kai fa. Kana ina zuwa. Ka duba ganin nan. Ina zuwa. Haka kawai. Hello? Gashi na mobe. Ku turo, ku zo. Ku zo. Why are you running? Why are you running? Za mu samu damuwa da kai fa. Haka kawai ka zo ga mutum ka ce ku tafi. Ta. Ka duba wani maganan banza. Kalli kyamara a can Frank muke yi. Isaka. Apostle, we hear of this. Jesus.